Rigimar Rarara da Sha'aban Sharada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar Dan Isa 91. Idan kuka zo tashar Dan Isa ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Na ɗauka Sha'aban Sharada takarar da gaske yake, amma daga baya na gano ta wasa yake, inji Dauda Kahutu Rarara. Shahararren mawaƙin na wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara a kwanakin baya ya jawo wata rigima da Gwamna Abdullahi Umar Ganduji, wanda yake gaya gwamnan magana akan ɗan takarar gwamnan jam'iyyar ADP wanda aka fi sani da Sha'aban Sharada. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce duk da shi ya tsayar da Sha'aban Ibrahim Sharada takarar gwamna, amma ya ɗauka da gaske yake, kafin daga bisani ya gano ta wasa yake. A hirar da aka yi da Dauda Kahutu Rarara a sashin yada labarai na DCL Hausa, Rarara ya bayyana hakan hirar da 'yan jarida ya yi a intanet ta Hausa, inda ya zargi Sha'aban Sharada da shirin yi wa APC zagon ƙasa da kuma jam'iyya, kuma a ƙarƙashin ƙasa yana shinshinar PDP. A zaben shugaban ƙasa da ya gabata, maimakon APC da suka yi yarjejeniya da Dauda Kahutu Rarara, sai ya ga Sha'aban Sharada ɗin ya afkawa ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP wanda aka fi sani da Atiku Abubakar. Wannan ce ta sa Dauda Kahutu Rarara ɗin ya gano cewa Papa Lolo suka yi masa, wanda daga bisani wanda ya ja rigimar dansu, wato Aminu Alan Waka da Abale, sai ya ga Aminu Ala wanda ya yi rigimar danshi da shi da Abale. Aminu Ala ya koma jam'iyyar APC wajen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda shi kuma a nasa bangaren Abale ya koma bangaren Abba Gida-Gida. Wannan ce ta ga yake ganin cewa shi ya yi abu ne dan su, kuma sun zo sun kwaye masa baya, sai ya yanke shawara shi ma bari ya koma gidan da ba sa so ɗin ya yi suna, wato gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamna kuma mataimakin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC. Wannan ce ta sa Dauda Kahutu Rarara ya koma ya kwace gidansa, abin da ba sa so. A cikin abubuwan da suka faru, ya gano cewa akwai mawaka da dama da suke cin dunduniyarsa, wanda suke ganin cewa bai dace a ce shi ne yake kan wannan kujera ba. Ma'ana Allah ya ɗaukaka Dauda Kahutu Rarara ne akan duk wasu mawaka na arewacin Najeriya, inda a ɓangaren siyasa ne. Wannan ce ta sa suka masa angiza mai kan turawa ruwa, daga baya kuma ya gane su. Idan kuna tare da tashar Dan Isa 91, mun kawo muku duk irin abubuwan da suka faru, wanda har aka rawaito cewa Dauda Kahutu Rarara din ya yi hijira ma ya bar jihar Kano, wanda aka tattauna da Aminu Alan Waka dangane da irin abin da ya faru. Aminu Alan Waka ya bayyana wa manema labarai cewa Dauda Kahutu Rarara din ya burge shi, domin ya tsaya tsayin daka don ya ga 'yan uwansa 'yan Kannywood su ma sun samu takara. Wannan abubuwa dai da suka faru, daga yanzu kuma gaba ɗaya sai Dauda Kahutu Rarara ya gane cewa shi kansa Sha'aban Sharada ɗin ma ba tare yake da shi ba, yana tare da jam'iyyar PDP ne, kuma don su ja jama'a. Shi kuma ya rabu da babban asalin gidansa, wato jam'iyyar APC. Wannan ce ta sa ya karatun ta nutsu ya mi'ara koma baya, wanda komawarsa ke da wuya. Ya yi waƙar sai gawuna sai garu, wanda aka mata taken da sai Tinubu sai Kashim. Wannan ce waƙar da ta sa Dauda Kahutu Rarara ya dawo jam'iyyar APC gadan-gadan, kuma ana ganin cewa dawowarsa ke da wuya. Aka samu nasarar lashe zaben shugaban ƙasa, wanda aka kai ga nasara, wanda ya kada Sha'aban Sharada ɗin a takarar da aka yi ta shugaban ƙasa.